yanzu an zo magana rabon gado. Wannan yaro mai taurin kai mara mutunci Alamin ya kankana komai hana ayi rabon gado wai sai uwarsa ta fita ta kaba. Dan banza ne, in banda dan banza ne bai san yanda magana gado take ba. A ka'ida bai kamata ma abin nan Alhaji ba a raba muku gado. To ka gani hauka ne kawai da jahilci. So nayi kafin abin nan Alhaji an sallame ku kun sallame mu. To ka gani ba ni da wata uwa da tafi ki a rayuwata idan ban nemi gafara wajen ki ba rayuwata ma ba za ta yi kyau ba. Tun lokacin da aka fara magana aurenki masifu kala-kala suka fara riskanmu. Saboda haka kin ga kece sile wannan bala'in da masifin da muke ciki. Saboda haka ki tashi ki fita ki bani guri. Ni babban dalilin Ummul Abaisin da na kakaran na daure. Shi ne ga baki daya cikin ranka ko? To. Aure dai duka 'ya'yanka biyu an riga an daura auren su. Asan za ka yi farin ciki da haka. Amma ta wani bangaren gida suna can suna jimamin mutuwarka. Wai ya za a ce rabon gadon ɗakin Salamin ya wai ninka namu ya ƙara rubun yawa. Ai a ka'ida a ce yanzu ma shi ya ci rabansa ba ma shi a rabon gadon nan. Gadon nan idan aka raba da ni da nake yanka ni za a ba. Hawa ya magaji. Sai ka ce ni ban iya kashe kuɗin ba. Yaushe baban mu ya rasu. Kalli yadda gidan ya koma. Dan Allah dan Annabi Imrana ba wai mutuwa alajin ce ta sa ni kukan nan ba. Me magana gado. Ina da gadon sa ya kamata a fitar min da haƙƙina tun ka aje ma yaran nan. Gado? Yi mana. Biliya ka ban dariya. Me halaka ka da shi da zaka samu gadon sa? A cikin hadisai wannan ba inda aka sa bangaren mai gadi in ka duba da kyau tsakiya inda aka sa alamar wannan abun. Wai man Biliya ka yi Islamiyya kuwa? Wa? Yes you can. Yanzu yau ranar tonan asiri ce kenan. Kuma Allah ya isa tsakanina da ke hairana ba zan taɓa yafe miki ba a rayuwata.